Kamar yadda ka gani a farkon title na wannan bidiyon, yadda za ka cire Google account akan wayar Tecno Spark 3 wato KB7J kamar yadda kake gani. Wannan matsalar tana faruwa ne sakamakon an yi wayar ko kuma mata wafe. Bayan ta zo daidai nan za ga cewa ba za ta wuce ba, ga abin da za ka yi za ka zo ka taɓa wannan alamar ta plus, ma'ana za ka zo ka jona mata wifi. Bayan ka zo nan sai ka taɓa alamar wifi na wata wayar wanda ka kunna, za ka kunna hotspot na wata wayar ka saka mata layi, sannan ka saka data domin za ka yi amfani da data ne. Bayan ka jona mata wifi kamar yadda ka ga na jona ma wannan wifi, za ka ta yi connecting, za ka tana ɗan taya sai ka dakatar da wannan abun, sai ka dawo asalin fuskarta. Bayan ka dawo fuskarta, abu na gaba abin da za ka yi, za ka nemi layi wanda yake da pin code a kan shi. Kamar yadda kake kallo a misali, za ka saka layi a wata wayar idan ya kasance layin baya da pin code, amma ka tabbatar cewa pin code ɗin da za ka saka ma layinka kada ka manta shi domin kada ka je ka yi asarar layinka. Bayan ka saka layi a wayar, za ka kunna wayar misali, zan maka abun dalla-dalla yadda za ka yi fahimtar yadda ake yi wannan abun. Bayan wayar ta kawo, abin da za ka yi za ka shiga security, sai ka shiga setting, ka shigo security. Bayan ka shigo security kamar haka, za ka shiga wurin da ake saka ma layi security, sai ka saka lambobin security na layin, ka unlocking layi, yanzu layin ya samu security. A misali zan kashe wayar in sake kunna ta domin ka tabbatar cewa security ya riga ya hau wayar. A misali za ka gani dai yadda ake wannan abu. Yanzu idan ka kula za ga cewa lallai security ya hau kan layi, ba wai wayar keypad za ka saka ma layi ba, security layi shi za ka saka ma security, domin sai da layin da yake da security wannan aikin zai tabbata. Bayan ka zo ka saka ma layin security, sai ka buɗe wayar ka zo ka saka layin, za ga yadda ake. Bayan ka cire kwaban waya, sai ka zo ka ɗauki layin kamar haka sai ka saka, amma ba za ka tura shi gaba ɗaya ba, farat ɗaya. Za ka shirya domin za ka sake cire shi kai tsaye, za ka jayo wannan notification wanda yake ta sama bayan ka tura shi da hannu. Kaga kana tura shi layin, kana saka layin akan wayar security zai to kan wayar, to za ka jawo layin sannu a hankali, kana jayo shi sai ka ja wannan notification wanda yake ta sama, za ka ja shi, za ga abin da zai baka. A misali kaga na riga na jayo shi, yanzu abin da za ka yi, wannan abin da yake ta ƙasa, notification ɗin da ya bada ta ƙasa, shi za ka ja ka ɗan yi gefe ɗaya da shi kamar yadda za ga zan yi yanzu nan. Bayan ka ja shi kaga ya kawo maka wannan zaɓukan guda biyu, sai ka taɓa wannan alamar, daga nan sai ka zo ka taɓa alama ta information. Daga nan abin da za ka yi, za ka nemi wurin da ka ga an saka browser app, sai ka shiga. Kana shiga abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan rubutun da yake ta ƙasa, shi ma sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa za ga ya baka application ɗin da suke kan wayar, sai ka zo ka zaɓi na ƙarshe wato na YouTube. Kana taɓa sai ka sake taɓa alaman YouTube. Bayan ka zo ka taɓa alamar YouTube, zai kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan alama ta farko wato alama notification. Kana taɓa sai ka zo ka taɓa wannan alama ta ƙarshe, sai ka taɓa. Kana taɓa za ka ga ta kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa wannan alama ta ƙarshe, sannan kuma sai ka zo ka taɓa alama Google wato zaɓi na 4. Kana taɓa zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka taɓa wannan bulan, sai daga nan ma sai ka zo ka taɓa, sai ka zo ka taɓa no thanks. Kana taɓawa zai kawo ka wannan fuskar. To abin da za ka yi, za ka zo ka rubuta wani
wanda za ka yi sacin ɗin shi. Za ka yi sacin ɗin wani website albasus3d.net kamar yadda za a ga na saka maka shi a kan screen. Kamar yadda kake kallo, wannan shine asalin abin da za ka rubuta, sannan shi za ka yi sacin albasus3d.net. Bayan ka yi sacin ɗin shi zai kawo ka wannan fuskar. Idan network ɗinka yana da ƙarfi, kai tsaye zai kawo ka fuskar shi, sannan idan network ɗin baya da ƙarfi za ga ɗan ɗauki lokaci ko kafin ya kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi daga nan za ka zo ka nemi wani application na setting. Kana ganin shi sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta continue. Daga nan ma sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta wadda za ka bayar damar yin aiki a wayar. Sai ka zo ka dakatar da wannan abin. Daga nan sai ka taɓa wannan alamar ta, sannan sai ka zo ka taɓa open. Bayan ka taɓa open, ka riga ka yi downloading ɗin shi, yanzu installing ɗin shi za ka yi. Sai ka zo ka kunna wannan abin. Kana kunna sai ka dan dawo back kaɗan, sannan sai ka zo ka yi installing wannan application da ka ɗauko a wancan website. Bayan ya yi installing zai baka zaɓi guda biyu, open ko done. Yana baka wannan zaɓin sai ka taɓa alama open. Zai buɗe, zai kai ka gurin setting. Bayan ya kai ka setting, za ka zo ka nemi gurin da ake saka security. Sai ka zo ka saka ma wayar taka security. Gurin sa security ka sa mai sauƙi kamar yadda ka ga na saka 1 2 3 4. Kai ma sai ka saka mai sauƙi domin kada ka je ka manta ka sake yi mata wani wafin ko resto. Bayan ka saka ma wayar security, to shi kenan abin da za ka yi, za ka dawo free gabaki ɗaya. Idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma za gani kasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taba ta, sannan sai ka zo ka taba alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun dukkanin sababbin bidiyon da zamu dora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai kai hakuri ka danna ma wannan bidiyon alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kana zuwa ta nan za ga wayar taka tana sacin na wannan lokaci, sai ka zo ka taba alamar done. Kana taba nan ma za ta ɗan sacin na wannan lokaci. Security da ka saka a can baya, ma'ana 1 2 3 4, shi za ka sake sakawa a nan. Wannan sacin da take yi ya danganta daga yanayin network ɗin da kake amfani da shi. Sannan kuma jama'a da Allah sai a mini afuwa da dogon lokacin da na ɗauka ban samu na kawo wani sabon bidiyo a wannan tashar ta Hausa Express TV ba. Da Allah jama'a sai a mini afuwa. Tana wannan skip shi za ka zo ka taɓa, sannan sai ka zo ka taɓa wannan alama ta skip. Za ta ɗan sacin sai ka zo ka taɓa wannan alama ta skip. Idan ka kula za ga cewa aikin ma kamar ya riga ya kusan zuwa ƙarshe. Sai ka tattaɓa duk guraren da ka ga yana tattaɓa, ta nan za ka yi ƙoƙari ka tattaɓa domin ka ga cewa ka fitar da wayar taka daga kan wannan matsalar ta Google account. Kamar yadda na faɗi a can baya, wannan matsalar tana faruwa ne sakamakon an yi wayarsu ko kuma an mata flashing ko an mata wafi. Kwatsam za ta zo da wannan matsalar idan ya kasance tana da Google account a kanta. A shawarce idan ka tabbatar za ka yi ma wayar ka resto ko kuma za ka yi mata wafin ko za ka yi mata flashing, to ya kasance ka tabbatar ka cire mata Google account ɗin da yake kanta, wato ka yi removing ɗin shi ko kuma ka yi deleting ɗin shi. Idan ka riga ka cire mata Google account, sannan ka kashe ta ka sake kunna shi, kenan ka tabbatar cewa wayar taka ba ta da Google account. Kana mata rasu ba sai ka tsaya ka mata wannan aikin ba, kai tsaye za ka fitar da wayar taka daga kan wannan matsalar ta Google account. No, you're not from Dubai with the way that you rock. OMG, what I'm thinking, I don't know what she thinking. Getting hot and we thirsty, getting late and I'm thirsty. Kwata-kwata wannan ya danganta daga ra'ayinka. A misali za ka cewa yanzu na riga na cire security da na saka can baya na 1 2 3.